kuɗi za ka rinka samu ko da yaushe ba tare da yankewa ba in dai ka riga ka samu kai rijista. Idan baka danna mana subscribe ba, ka shiga sacin ka rubuta Wisdom TV zai buɗe ma kamar haka, ka danna ja mai alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa da zarar mun ɗaura abu za a sanar muku. Mun gode sosai da damar da kuke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina lokacin jama'an musulmi barka da wannan lokaci. Kamar dai kullum yadda muka saba, yau ma za muku bayani dangane da wata hanya da za ku samu kuɗi da ita idan kun yi uploading ɗin waƙa ku wacce ake kira da suna STARMUSIC. Idan kuna tare da ni a hankali zan muku bayani yadda za ku ɗaura waƙoƙinka ku samu kuɗi da STARMUSIC. Sakamakon irin manyan mawaƙa haka za ka ga duk wani shafi da ka shiga wanda ka san cewa za ka yi filayin ɗin waƙa za ka ga waƙoƙinsu a wurin. To ba wani abu ne, hanyoyin nan suke bi su masu ɗaura waƙoƙinsu kuma ku rinka ganin waƙoƙinsu a duk wani player da kuka shiga idan data ku a buɗe take. Kamar misali boom player, idan data ka a buɗe take kana hawa zaka ga sun nuna ma wasu waƙoƙi haka na manyan artist idan kana buƙata ka saurara ko kai downloading. To a irin wa'annan wuraren ta nan ake ɗaurawa. Hanyoyin dai guda biyu ne, amma yanzu zan fara muku bayani akan hanya ta farko, ita ce STARMUSIC. Da farko ku ɗauko wayanku na Android, idan kana da Opera ka shiga Opera mini ɗinka ko ka shiga Chrome ɗinka, duk wanda dai kai amfani da shi. So ka rubuta starmusic.com, gashi nan kuna kallo a saman screen ɗina. Na riga na shiga already, na yi register. Idan ka shiga zaka sa sunanka, zaka sa password haka da email ɗinka da sauransu, zaka yi register. Kamar yadda kuke gani ni gashi already ina da register a kai. So idan ka shigo wannan wurin, da farko me ya kamata ka fara yi, yanda zaka yi ka ɗaura waƙoƙinka ka kuma tallata waƙoƙinka. Da farko zaka shiga nan create the new release, sai ka rubuta abin da kake so, misali test music. To kun ga na riga na fitan mai da suna, yanzu na sa mai test music. So ina dan fama da matsalar network. Okay. Yauwa, in kai rubuta misali zai fito ma kamar yadda kuke gani, gashi nan test music ya buɗe min, kuna kallo ya fito kamar yadda kuke gani a yanzu. Abin da zaka fara yi da farko, ga stage ɗin nan idan kun lura za ku ga matakan da zaka haura su ne guda 6. Na 1, na 2, na 3, na 4, na 5, na 6. Na farko zaka ɗaura hoton da zaka sa mawaƙan nan naka. So ana son girman hoton ya kai 3000 sau 3000 faɗinsa da tsayinsa, kar yayi ƙasa da haka, kuma ba a son ya sama da 5000 sau 5000 faɗinsa da tsawonsa. Kuma sannan na gashi nan daga ƙasa za ku ga da abubuwan da ya kamata ku ciccike abubuwan da kuka ga ya biyo baya, za ku ciccike. Idan kuka ciccike sai ka zo nan gefe. Yawa, idan kuka gama ciccikewa daga nan gefe ƙasan za ka ga an sa save, sai ku danna save. Kun gama da nasu. Kuma na biyu shine license.
idan kuka zo shi ma kun ga gashi ya bude kamar gani haka, shi ma za ka ciccike da sauransu. Haka za ka zo ma na uku, shi ma na uku misali yana sacin ya bude, shi ma za ka ziyarce shi kamar yadda ka ziyarci na ɗaya da na biyu da na uku, so har zuwa na biyar, har zuwa na shida. Bari mu tsallaka mu je kan na ƙarshen, saboda duk sauran abubuwan yadda kuka gana muku bayani a na ɗaya da na biyu za ku cike ku sa abubuwan da ya kamata a wurin, so haka za ku yi ku cike shi. Sannan idan ka je can na biyar, ba za su baka damar ɗaura waƙan ba sai ka gama wannan cike-ciken na farko, maybe a can na ƙarshen, idan ka je can na ƙarshe shine za su baka damar kaɗa su waƙar. So network yana bani matsala, dan Allah ku yi min afuwa, ku yi haƙuri a sakamakon ina fama da matsalar network. Yawa, kamar yadda kuke gani idan ka wuce gida na ɗaya na biyu, a na uku shine za ga sun nuna ma, sun baka daman yadda za ka ɗaura waƙa. Gashi nan from computer, from catalog. To sakamakon baka da catalog a ƙasa shine za ka shiga from computer ka ɗauko waƙar ka ɗaura. Idan ka ɗaura sannan sai ka je gida na hudu, sannan ka je gida na hudu, gida na biyar shine history, abubuwan da ka ɗaura shin ka yi daidai ko akwai wani gyara da za ka yi. Idan babu gyara sai ka tafi gida na shida direct. Idan ka tafi gida na shida, so gida na shida shine yake nuna da cewa zai nuna ma wurare da za ka siyar da waƙoƙin naka. Na farko Amazon Music, na biyu gashi nan Angami, Adlop, Magic, Awa, Boom Player, Facebook, Mega, sauransu. Duk idan ka dabara sai kai selecting ɗinsu all, saboda ka riga ka gama komai. In kai selecting ɗinsu all sai ka danna. Abin da yasa ba zan muku ba in ɗaura muku waƙan ba, sakamakon ana ɗaura waƙa ne wacce ba a yi converting ɗinta ba, on converting, wacce ba a mai da ita mp3 ba, ita ake ɗaurawa. So ni yanzu ban da wacce ba a mai da ita mp3 ba, waƙa ta a ƙasa, balantana ɗaura muku in nuna muku yadda za ku yi. Domin afuwa, idan ka yi selecting ɗinsu duka, kana yin selecting ɗinsu za su nuna ma balance ɗinka $0.00. So daga nan ne duk wanda ya play ɗin waƙanka ko ya downloading za su sama kuɗi a cikin wannan wallet ɗin da suka buɗe ma. Idan kuka bi wannan stage in dalla-dalla, insha Allahu za ku samu kuɗi da STARMUSIC. Ita ce hanyar da mawaƙa suke bi su samu kuɗi manya, wanda mu ƙananun artist ba su